matsayin matsala. Ai ba za ki aikata da shi ba saboda ke ƴar autan mata ce. Bani. Hello? Ki bugo wa mijina waya da tsakar dare kina tallan kanki. Allah shi ne miki albarka. Ki ba da waya ta. Ba zan bayar ba, zan caka maka wallahi. Wallahi zan caka maka.